الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين كالمنافقين والكافرين والمارقين وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وتحنن على خير خلق الله أجمعين محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمين مجزورا الله سبحانه وتعالى تهنين كيا يدوكو كنسا أكلون دومين صورون الله شيني ما في الخير سطورة da kuma guzuri kuma shine mafi girman hanya don samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala Allah yana cewa a cikin alqur'ani duk wanda ya ji tsoron Allah to Allah zai sanya masa mafita sannan ya arzuta shi ta inda baya zato Allah yayi alƙawari ga duk wanda ya ji tsoron sa cewa duk irin kuncin da yake ciki to zai sa masa mafita zai kawo masa waraka sannan ya arzuta shi da arziki mai yalwa kuma mai saukin samu ta kowace irin hanya Allah yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah to Allah zai sanya masa sauki a cikin al'amuransa wani wuri kuma yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah to Allah zai kankare masa kankanan laifukansa kuma ya girmama ladan da zai biya shi da ita gobe kiyama sakamakon wannan jin tsoron shi da yayi a cikin rayuwar duniya ƴan uwa musulmai bayan mutun ya riga ya zama musulmi to adonsa ba riga ko hula ko takalmi bane mafi kyan abinda zaka yi ado da shi bayan zaman ka musulmi shine tsoron Allah a cikin rayuwarka jin tsoron Allah a cikin dukkan al'amuranka jin tsoron Allah a cikin mu'amalanka jin tsoron Allah a cikin zamantakewarka duk abin da zaka yi ka tuna cewa Allah yana jinka Allah yana ganinka kuma Allah ya sanya masu tsaro a tare da kai masu rubuta duk abin da kake yi kankani ne ko kuma mai girba to ka zamanto mai tsare Allah mai kiyaye Allah a duk inda kake kuma duk abin da zaka faɗa duk abin da zaka aikata duk mu'amalar da zaka yi duk inda zaka je duk inda zaka dawo ka tuna cewa akwai Allah kuma yana kiyaye abin da kake yi akwai ran da zai tattaro kuma duk waɗannan abubuwan a ranar kiyama ranan da dukiya da ƴaƴa ba sa amfani shi dai wanda ya zo ma Allah da zuciya tsarkakakkiya a cikin waɗannan ayoyi Allah madaukakin sarki yayi alƙawari ga duk wanda ya ji tsoron shi zai sauƙaƙe masa al'amuransa zai sanya masa sauƙi a cikin dukkan al'amura ya kankare masa ƙanƙanan zunubansa kuma ya girmama ladan da zai bashi wato a gobe kiyama Allah madaukakin sarki yana cewa ya ku wayanda kuka yi imani in har kuka ji tsoron Allah a cikin al'amuranku ba ku sa san rai ba duk abin da rayuwarku ta ƙawata muku ko yayi daidai da wanda Allah yake so ko bai yi daidai ba ruwanku zuciyar taku ita kuke kokarin ku gamsar ita kuke kokarin ku yardar ba Allah ba subhanahu wa ta'ala to in kuka ji tsoron Allah Allah zai sanya muku al-furqan shine zai ba ku fahimta zai ba ku ganuwa zai ba ku ilimi wanda duk in kun shiga cikin wani rudani ko in kun shiga cikin wani rikici to Allah shi ya ba ku ganuwa da ilimin da za ku iya ku bambamce tsakanin mai kyau da mara kyau tsakanin nagari da wanda ba nagari ba tsakanin alkhairi da sharri a tsakanin tauhidi da shirka a tsakanin halal da haram abinda ke sa ku fitar rudani daga cikin dukkan al'amuran rayuwanku tsoron Allah ne ba ilimin ku bane ba kwarewar ku bane ba lisafin ku bane in kun ga al'amura na rayuwa sun jagule muku dama ta shige hagu ya shige dama kun rasa yanda za ku yi da kanku ku koma ga tsoron Allah ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah in kuka yi haka to shi Allah ya kawo muku al-furqan shine ya ba ku ilimi da ganewa da za ku rarrabe abubuwan da kuke ciki na rudani
bayan wannan shi yace kuma shi ya kankare muku kankanan zunubanku ya gafarta muku zunubanku saboda Allah ma'abucin falala ne kuma falalar ta Allah ba yar karama bace mai girma ce inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah madaukakin sarki yayi wa masu imani albashir albashir kun san kuma albashirin Allah ba abin sabawa bane dan adam zai iya maka albashir ya ce wani albashirinka ai zan baka kaza daga baya in ka zo karba shi ya ce ai ban samu ba ban samu abinda nayi niyan in baka ba alhali yayi albashir yayi alƙawari to shi alƙawarin Allah abin cikawa ne Allah bai yi wa bawa albashir kuma ya saba wannan alƙawarin ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi albashir ga mu'minai cewar in suka ji tsoron shi suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala to Allah ya musu albashir cewar zai sanya musu rarrabewa a cikin duk wani al'amari wanda ya rude musu ko kuma wanda ya rikice musu ko al'amarin addini ko al'amarin rayuwa wannan rarrabewan al-furqan king shine ilimi mai amfani a ilimi mai amfani da ganewa wanda da ita ce Allah zai taimake su wato wajen fita daga cikin duk wani irin rudani da kuma rikicin rayuwa da suka shiga Allah ya sa mu gane yan uwa musulmai wataƙila za mu yi tambaya mu ce to wannan taqwar da take da irin wannan fa'ida da take da irin wannan riba da she in mun bi hanyar wannan taqwar za mu samu duk waɗannan abubuwan da Allah ya yi mana albashir na farko na Allah ya sa mana mafita cikin kowane kunci Allah ya kawo mana waraka na kowace irin damuwa Allah ya arzuta mu ta inda ban ma zato Allah ya sauƙaƙe mana al'amuran da suka tsananta a gare mu kai Allah ya kawo mana waraka ya kawo mana rarrabewa a cikin dukkan al'amuran da suka rikice mana ko na rayuwa ko na addini wai mecece wannan tsoron Allah mecece wannan taqwar wannan taqwar asaskinta ma'ana tushenta kamar yanda malamai suka ce na farko shine komawa ga Allah ta hanyar tuba nagari tuba ingantacce kullun jama'a ina maimaitawa cewa kowanne yafi kowa sanin kansa wallahi kun ga dukkan al'amuran da muke rayuwa cikin nan a zamanin nan yanzu da muke ciki ka duba in kai kadai kake zaune ba abin da kwakwalwarka take juyawa akai sai irin abin da kake cikin halin rayuwa idan hira ka zo katar da a tsakanin mutum biyu ko wurin zaman jama'a ne ka zo katar da ana hira da zaka karkata kunnuwa ka ji matsalolin rayuwa kadai ne ake ambato matsalolin rayuwa kadai ne ake magana akai kuma abin da zakata ke tambaya wai menene mafita wai menene mafita wayaya za a yi a samu waraka daga irin damuwan da ake ciki yaya za a samu daukewar curutan da ake fama da su yaya za a yi a samu mafita daga cikin kuncin rayuwa da talauci da wahalhalin da ake ciki yaya za a yi a fita daga halin rashin zaman lafiya rashin hadin kai rashin zaman lafiya rashin kwanciyar hankali da al'umma suke fama da su wancan matsala dama matsala gaba matsala baya matsala wayya ya za a yi a fita daga cikin waɗannan matsalolin tambayan da kwakwalwar kowanne take wa kansa kenan kuma zuciya tana neman amsa to duk ba wani abu bane sakamako na ababen ne da muke aikatawa da hannayenmu Allah madaukakin sarki yafi kowa san mu daga cikin dukkan halittun da Allah ya halitta ba halittan da Allah ya halicce ta kuma yace ya karrama ta irin dan adam ku dubi mala'iku bayin Allah ne da Allah ya kira su ibadun mukramun bayi ne masu karamci da magana ma ba sa rigan Allah balle da aiki kuma ba sa saba wa Allah ga duk abinda Allah ya umurce su abinda Allah yace su yi shi suke yi amma shi Allah yazo ya daukaka dan adam ya martaba dan adam ya ba dan azam izza da muru'a sama ga mala'iku me yasa wannan saboda tsananin so ne da kaunan da Allah yake maka to in ka ga rayuwarka ta jagule al'amuranka sun lalace tsanani ya shiga rayuwarka talauci ya shiga rayuwarka tsoro ya shiga rayuwarka rashin aminci ya shiga rayuwarka curuta sun dabibiye ka al'amuran da Allah ya yi maka alƙawari a cikin suratul baqara cewa ya huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an duk abin da ke cikin ƙasa kakab gaba daya karka ce wannan da wannan Allah ya ce duk saboda ku Allah ya halice su
to yaya Allah ya halicci duk abin da ke cikin kasa saboda dan Adam, dan Adam kuma ya ji kowa matsala a cikin kasa, alhali duk abin da yake cikin kasa nashi ne. Kamar a ce gidanku, gidanku da abinci kai kuma da yunwa, gidanku da abinci kai kuma da yunwa, to ya aka yi haka? Duk abin da Allah ya halitta a bayan kasa yace don kai yayi shi, amma kuma kai kafi kowa matsala a bayan kasa.